yau cikin hukuncin Allah ga muna tare da ciyama. Ciyama muna fatan alheri. Sannan kuma muna ta dai sa lokaci Allah bai ba yau na zo location na tarar da kai kuna cin aiki. To a gurguje dai ciyaman zai faɗa mana yadda ya rayuwa a Saudiya da kuma yadda ya ji. Za mu so mu ji irin gwagwarmayar da aka yi ko kuma aka kawo wannan lokaci. To masu kallon mu barka da warhaka da fatan kowa na cikin koshin lafiya. To ga dai ka zo muna bakin aiki amma da yake ka sha bibiya na kana kira na kana so mu ban da lokaci ne kuma irin ka yan jaridu da dama suna ta neman mu yi magana. To abin da yasa lokacin yanayin aiki ne yake sa sai kaga ana ta neman ka kuma baka da lokaci. Da Allah ina bayyana sauran mutanen ma hakuri wanda suke ta inviting ina bana samun daman zuwa musu hira. To ni dai gaskiya dan gwagwarmaya kuma sannan na dan buga ba laifi na yi yawon duniya saboda ni mutum ne wanda a koyaushe ina son in je guri saboda neman na kaina. Tunda na yi aure na ga na fara haihuwa na ce to zama bai kama ni musamman ma ce idan kana rayuwa a ce kamar for example kai ba mai ƙarfi bane to dole sai ka tashi ka nemi na kanka. Farko dai inda na fara zuwa Saudiya ne maganar gaske. Na je ni Saudiya na yi rayuwa a Saudiya na yi aiki daban-daban a Saudiya. Na yi aikin wanki da guga a Saudiya, na yi aikin abinci a Saudiya, sannan kuma na yi aiki a gidan amirai ma irin da haɗa shayi da kuma sauran abubuwa da na gidan Laraba kamar su Laban irin haɗa madara da sunadu na yi su a Saudiya kenan. Sannan kuma bayan Saudiya na je Cairo a inda na yi aiki a mutuwari na shekara 2 na yi aiki. Amma maganar gaskiya shi wannan aikin kamar yaudarar mu aka yi. Lokacin Saudiya ya yi zafi ana kame in baka da katin ɗan ƙasa. To in baka da shi ana kame lokaci ana ce masa igama. In baka da igama ana kame. To mu kuma gaskiya da muka shigo cikin Saudiya illegal ne. Saboda haka duk abin da muke a saurace muke kullum muna cikin gwaje-gwaje ka je can ka je Garantina ka je Shahar Mansur ka je Jidda haka dai yawo haka ake. To sai abokin mu ya ce mai da Saudiya ta yi zafi to mu zo Egypt akwai aiki. Muka je Egypt bai faɗa mana ga aikin da za mu yi maganar gaskiya. Sai da muka zo Egypt sai muka fahimci ashe aikin da ya sama mana aikin asibiti ne. A asibitin kuma fanni to sai a kai mu sai aikin ni dai sa'a da nake sai na samu aikin mutuwa. To anan fa aka yi ta bugawa aka yi ta fama aka ta abubuwa kala a cikin mutuwa. To akwai wasu abubuwa da zaka ji ana faɗi wanda ina jin a hira da nayi a gaskiya TV da kuma Balansi ko ina jin da kuma Kuriyar Ɗaki wannan gidajen TV da na hira da su. To akwai abubuwa suke ta cewa a comment ake musu magana. Kuma sannan na je Jigawa shooting na fim ɗin Nuhu Abdullahi baya da kura ko. To muna shooting sai ga wasu mutane sun zo gurin location sai suke ta dariya suka ce mai gida so muke mu yi hoto da kai. Na ce akan me da ba celebrity ba. Suka ce ai mun ga hirar da kai ne akan aikin da kai a Egypt akan mutuwari. Sai na ce da gaske na yi aiki a mutuwa. Suka ce amma mai gida ɗin a wasu abubuwan da ka faɗa wadda mu gaskiya abin ya ɗan sa mu cikin zillimi ko in ce ya sa su cikin duhu. Na ce menene da kake cewa cikin lokacin gawa na magana ko ku fatalwa gaskiya ne. Sai na ce musu to yanzu ku me yasa ku zillimi ko sai sa me yasa kuka ji labarin kaman ba gaske bane. Sai suka ce ai saboda abubuwan da ka faɗan zai wahala ya faru. To sai na gode Allah su wa'annan mutanen suna aiki a wani gidan ruwa kuma ruwan shi aka kawo mana location muke sha. Sai na ce wa ɗaya daga cikinsu wannan ruwan taku kun kawo mana shi mun sha amma duk magana ake akan cewa ruwan tana warin ruwan masayi ruwan banɗaki. Kawai sai na garansa ya ɓaci. Muke me yasa ranku ya ɓace? Suka saboda mu gaskiya ruwan mu ba haka yake kuma kai da ka zo Jigawa kana bako zaka ci ruwan mu na warin masayi. Sai na ce ba ku ji daɗi ba ko suka ce nace to ni ma haka ban ji daɗi ba ne kuka ce a hirarta sai kuka ji shi kamar almara saboda ba ku da ilimi akan inda na je ne aiki. Haka nan ni ma ba ni da ilimi akan irin wanda kuke siyarwa. Nace na dan zunguro ku ne saboda ku ji yadda mutum yake ji idan ya faɗa abin da ya gani ko abin da ya ji ko abin da ya saurara aka ce masa ba daidai ba. Ni ban ce lalle ka yarda da ni ba
ko ka amince ba, amma ina so in a unguwanku akwai wanda yake aiki a asibiti ko mai gadin makabarta, ka tambaye shi mana, zai baka labarin abubuwan almara da yawa. amma ciyaman za su su ci ruwa ya faru a cikin asibiti daga ya rayuwar cikin ya kuka yi gwagwarmaya a cikin asibitin da kuma yadda kuka yi monitoring ga kare ɗan Najeriya kasance kuma ga ka asibiti. Sai ga ni a Egypt. Ga ka Egypt. So ya al'amarin ya kasance ya zaman yake da kana ɗan Najeriya ba haushe ne ba. Gaskiya zamar akwai wahala, sau na farko ba lalle bane kana jin yaren garin, amma mu da muka zo a ɗan Saudi muna ɗan jin larabci, to shi yasa zaman ya ɗan mana sauki. Sannan wasu guraren ma ana yin turanci, to mun yi karatu dai muna jin English, muna iya communicating da su a gurin aiki. Amma na ɗan sha wahala, shan wahala da na shine guda ɗaya, shine aikin da na je na yi ba shine aikin da nake sa a rai shi zan yi ba. Gadi fa, ko in ce zama a cikin gawaki. Mutum ma a gidanku a ce in ya mutu, tsoro ake ji yara a gidan, ana ce in aka ce da fatalwa a gidan, bari a ce kai ne kake gadin fatalwa sun kai mutum 1000. Ku duba ku ga lamarin nan jama'a. Wasu za a kawo sun kai shekara ba a ɗauka ba, saboda wasu ana ɗan yin biki na biyar, saboda kasan su can feros ne, su yare ne su ma kamar yadda muke yare. Wani in mutum ya mutu babba ne ba a binne shi da sauri, wani kuma ya mutu da sauri ake ɗaukan shi, musamman ma in musulmi ne. To su ma suna da musulman, suna da waɗanda ba musulman su ba. To ni wahalar da na sha shine zama a cikin mutuwari da kuma hayaniya na fatalwa. Malam fatalwa gaskiya ne, sai dai in baka haɗu da shi ba, ko kuma baka da experience akan ghost. Ma ka ce ghost shine fatalwa. In kana aiki a cikinsu, kana jin motsinsu, kana jin tafiyarsu, ni lokacin ma sukan fito maka a zahiri ka gansu. Amma abin da ke mutane su gane, akwai bambanci tsakanin gawa da fatalwa. Shi fatalwa shine bayan ka mutu, shi kuma gawa shine wannan da ke kwanci. Shi fa fatalwa iska ne, aljani ne, amma bambanci shi da aljani kaɗan ne. Shi a jikinka yake rayuwa. Idan ka mutu shi bai mutu ba. Idan ka mutu shi yake existing. In a mutuwari aka bi ajiye ka, to shi ma yana nan a cikin mutuwari. Shi zai ringa bayyana, ya nemi maka gizo da kamannin wadda aka saka shi a cikin akwatin aka rufe shi cikin wannan firjin. Musannan zai bayyana maka zahiri ka gan shi fa. In ka masa urcin ya ka sa gudu ka fita ma a cikin gurin. In kuma ka ba masa urcin sai dai ka yi salati, ka yi addu'a, ko kuma ka sa wata mu. Saboda shi tsoro ai halitta ne. Amma idan ka ji tsoro sai tsoro ya baka tsoro, idan baka ji tsoron tsoro ba sai tsoro ba zai baka tsoro. To a farko da bamu saba ba, mu ma muna ta tsoro ta ma ta guje-guje, amma a kace mun zo mun saba. Wani lokaci akan kawo gawan ma, akan kawo mutum ma ya mutu ya tashi. An sha kawo mutum kaga an kawo shi ya tashi. Dan ba zan taɓa manta ba, akwai radda wasu suka zo ɗaukan gawansu. To irin mutane na gargajiya, kamar irin masu safe-safe kamar masafa haka, suka zo su za su turki gawansu, suna ta wasu abubuwa turare da meme a cikin wannan gurin kan a ɗauke, saboda ina jin babban mutum ne wanda ya sha shekaru, kuma sannan kamar suna ɗan mai bauta ko wani abu. Suna ciwon turare na sabuwa, sai ga mutumin ya yi ya tashi. Duk muka sarauta a cikin gurin. Sannan kuma daga baya suka zo suka ɗauki abin suka tafi da shi. Kuma sannan akwai lokacin da aka kawo inda na ji aikin ma ya fita a raina gaba ɗaya. Na ji ina so in dawo. Wata rana ina tafiya a cikin mutuwari, a cikin asibitin, sai na ga wasu 'yan mata su biyu, sai na ji suna Hausa. To ka san garin da ka je ba garin ka ba, ka ga mai jin yaran ka ai daɗi kake ji. Sai muka gaisa da su, sai suka ce mini ai su ma 'yan Najeriya. Na ce a ina kuke? Suka ce a Kano suke, a Fage suke. Na ce Allah sarki, ni ma ɗan Najeriya ne, amma ni ɗan Maiduguri, amma ni ma ina zama a Kano.
sai suka ce baban su ne da lafiya, sai na je na bi su har da na ga uban har na mishi na mai ya jiki dai na mai sani, sai na tafi na bar su. To lokacin da muka je muka wannan abin is around 10 to 11 lokacin da na haɗu da su. To na zo ma ina wajen aiki na a ofis na gama komai, sai a cikin gawakin da aka kawo na daren sai gashi an kawo gawan wannan mutum. Ina jin an ce mun wannan daga Najeriya yake. To kafin na shigar da sunan sai na ga mutumin ne, sai na ji tausayin yaran nan da muka yi da su an fage din nan. Sai na ce bari in sa gawan in je in musu ta'aziya sannan fita. To ban ma gama cikin ba sai ga sun shigo, sai muka gaisa da su, sai suka ce sai suke kuka yana ba su dai hakuri. Sai nake cewa kuke so a muku, suka ce suna son da Allah in son samu ne gobe a fita musu da gawar da saboda suna su kai gawan gida a mai, su kai gawan Najeriya a mai sallah. Sai ce ba kuma zan musu haka. Ka san me zai baka mamaki? Duk hayaniyar da muke ji na bus da gawaki ai yaren yan gare ne, don haka ba zai dinga baka su kamar wasu abubuwa saboda baka jin yaren. To mun shigar an gama komai around 1 to 2 sai kawai na ji an mun magana, an ce min shi wannan gos yake ce mini haka, shi wannan ɗan Najeriyan, sai na ji muryar shi da yake ina cikin ɗaki ne, ya ce a bakin kofa yana ji ya ce kaga ko na mutu ko yaran nan sai da suka yi ajali. To ni ban san me yake nufi da wannan kalmar yaran nan sai da suka yi ajali na ba, amma da na je kan shi ma da lafiya kalmar da yake faɗi kenan, yaran nan za su kashe ni, yaran nan za su yi ajali na, abin da yake ta ambato kenan. Sai zuciya na ya sinke, na ce to yau an kawo da yake jin yaren. Sai na ce kawai kalo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama akwai wanda suke za su ce idan kana aiki a mutuwari in ka ji halamu ko wani abu in ka fita ko a wajen aikinka to ka dan sawata, in ka sawata abin zai san cewa kawo. Sai yake faɗin irin wasu kalma kamar in mutum ya kusa mutuwa, amma sai irin mai ilimi zai gane, yake cewa yaran nan za su kashe ni fa, yaran nan za su kashe ni, yaran nan su kashe ni. To a lokacin da yake faɗin wannan abubuwan su yaran su sai nake musu kubra kuma yi addu'a ba, sai suka ce akan cewa to ai ko an mai addu'a amma in ma wani abu kake mishi sai dai fara kamar irin zai dake su ba, ai to ku dinga zai yi take saboda a kwance yake, amma yana ta faɗin kalmomi irin wasu kalmomi ba zan iya faɗa ba saboda yaran kada su ga hirar su ce na tona musu asiri. To bayan fa na bar gurin a rawun kaman 1 haka ko 2 ne, sai gashi an kawo mutumin ya rasu. A cikin gawakin da nake duba shi naga gawansa, sai na ce Allah sarki, yana ji tausayin su wanda yana da yake su mata ne kuma su ne suke kan mahaifinsu. Sai na fita na je gurin yaran na musu ta'aziya, sai nake tambaye su suke bukatar gawan ko sai sun shiga, suka ce su sun gama shigar da ko sun biya duk wani bil ɗinsu, sun son samu ne gobe suke bukatar gawan su kai Najeriya. Na ce to shikenan ba kuma ni kuma zan je shigar muku da kuma sha ba ku gawan ku, tunda dai ranar is my duty. To alhamdulillah ne musu dai haka aka ba su gawan su, amma fa kalubale da na fuskanta a dare akan wannan gawan mahaifin nasu in zan baka labari, iya labarin kaɗai sai ya cika maka kyamarar. To na saba kullum ina fama ina aiki ina fama da hayaniyan gawaki, amma yararrukan su ba ji nake da yake wani yare suke nasu na yan ita, shi ma dai larabci ne, to ba jin shi kake ba zai dame ka. Amma abin da zai baka mamaki, sai ranar sai gashi a cikin gawakin da nake gadi sai naji gawan yana min yaren da nake ci, shi wannan mutumin ke. Ina zaune a cikin ɗakin da nake shine kamar ofis ɗin, sai na ji kalmar da ya fara faɗa min, kaga ko yaran nan sai da suka yi ajali na, yaran nan sun kashe ni. Ko da zuciya na sun ki, na ji sigar jiki na ya tashi. Ina ji fa ba wai ban sa ba, ina ji tunda na fara aikin ina ji, saboda wannan abin ya faru lokacin na kai shekara da yin aiki a gurin. Sai na ce subhanallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ce yau an kawo wanda yake jin yare. To normally suna faɗa maka cewa idan gawa zaman to is too stubborn irin mai hayaniya, ka je cikin kofi ɗin shi kai mishi magana zai je, tunda sun ce idan mutum ya mutu in ba a kai shi an binne shi ba yana rayuwa yana jin komai. Amma ga mu musulmai ne, mun san mutum ya mutu amma akwai rayuwa bayan mutuwa, tunda kafin a kai kabar duk abin da ake faɗi kana ji mai da wannan.
to amma su cewa suke mutumin a raye yake, kamar yana dan wani ya tafi wani guri ne in ga dama zai iya zuwa. To fa da na ji abin ya mun yawa sai na buɗe kofa na je kan kofi ɗin shi ɗin na ja na yi adiresin ɗin shi na yi wani inda in kai ɗin kana iya samun sauki akan hayaniyar shi gawan. To da na yi haka still na kasa hakuri ni na fita a cikin camp ɗin na ji bakin gida wajen wani ɗan gaya da muke aiki tare nake ce mishi yau fa an kawo wani gawa wanda yake jin yare na. Sai buɗan bakin ɗan gane ya ce to ai me kai mashi sai na ce a ina na wani ɗin shi. To su fa ƴan ganen fa lokacin da fa suna iya zuwa su mari gawa ma su mari gawan su yi gawan faɗa. Amma abin da ke su mutane su gane gawa daban fatalwa da fatalwa shi ne batuwa suke cewa ghost. To su ne suke damun wa'annan ghost ɗin ba mutumin da ya mutu da yake tashi dame mu a'a wannan ghost ɗin inda duk wani bil'adam an halicce shi da aljini to aljinin jikinsa idan shi ya mutu aljinin bai mutu ba to aljinin zai dinga tasiri yana yin abubuwa kamar wadda mutumin ne ya mutu. Tun daga wani na ji karo ya fita a raina ina nema in dawo gida Najeriya. Haka dai har na dawo gida Najeriya, amma yanzu gida Najeriya na ta da fuskantar kalubale saboda idan lokacin yayi duk abubuwan da suke din kana ma gida baka wancan control za ka ringa jin abin a memory. Sai na dage da adoyi da abubuwa sannan na zo na dina jin wannan hayaniya din ke. Saboda da na yi hira wasu gidajen kiwon wasu mutane suna kira ni har malamai ya zan ce gawa yana magana sai na ce ba gawa ba fatalwa gaskiya ne. Israeli scientifically ma sun yi proving sun ce akan cewa fatalwa gaskiya ne. To amma duk abin da baka da ilimin shi kawai karka ya tashi. Sai da so mu neman ya zan yi dawo gida haka dai abokin nawa da muke aiki da shi na mai karya na ce mishi baba ta tara suna dinga kuka aka yi quitting din contract din sannan na dawo gida. To ka san mutumin ka da sanya wani da dawo gida kuma bayan na samu saukin duk wannan matsaloli da ke damuna na hayaniyan fatalwa da suna kwakwalwa na sai wani abokina kuma sai muka yi wa da shi ce mu ai ya buɗe restaurant a Algeria ko zan iya zuwa. To ina da labarin yadda hanya ba shi da kyau saboda matsalolin nan na Libya. To ina da labarin hanya babu kyau. To sai na yi dabara sai na ci abokin nawa din to ya zan yi in zo har Libya ban fuskanci kalubale na kan hanya ba. Sai ya ce akwai motar da suke ɗaukan kaya a nan Bacirawa. Idan na samu motar shi zai ba su kuɗin da su kawo ni Agadas na su tura da kan motar da zai kawo ni hanya har in iso Libya. Sai na ce to sai na amince aka yi ko hakan aka biya motar kuɗin motar ya ɗauke ni tun daga Bacirawa. Amma ba ni kaɗai bane muna da yawa amma maganar ba zan faɗa maka ba saboda abin sirri ne. Da muka zo mu Agadas daga nan aka sauke mu a gidan wata mata a nan aka fara sanin wadda zai Burkina Faso da wadda zai Libya da wanda zai Algeria da wadda ma zai tafi har Germany. A nan sai aka zuba mu da zamu yi Alje. To da muka hau mota to wannan matsaloli da abubuwa problem da ake faɗa na kan hanya duk akwai wallahi wani kuma da kuka gawa akan hanya sai muku ai masu tafiya da kafa ne masu kaza ne. To wani abu da ya ban tsoro a ciki a motar nan akwai matan inyamurai aka sa musu hijabai za a gansu kamar yan arewa amma ba sa magana kamar kurmaye haka. Sai da muka yi nisa sai na ji mutumin nan ya fara wasu yarurruka haka ji a cikin mota amma ni ina jin yaren da yake. Jama'a na ransa da Allah muke yayi yawo duk inda zaka ji babu inda ya maka Najeriya din wallahi. In dai zaka bar Najeriya ka tafi kasan waje ka tabbata wanda ya gayyace ka din zai kula da kai har ka iso inda kake so ka je. Amma hanya dai daga Nijar har zuwa su Algeria wallahi babu kyau. Akwai masifu da bala'i kala. Ka san cewa matan nan a hanya mutumin nan aka sauke su aka saka su a wani Hilux aka tafi da su. Mutanen da suka zo da Hilux sun fada bindigogi da ne da rawanin su
kamar fim, kamar irin sun yi attacking aka sauke su, ni kaɗai da yake zaune da Qur'ani akan cinya na, ni ne kawai su mun magana ba, amma shi kamar ya musu wani inkiya shi wannan direba. Sai muka ci gaba da tafiya, muna tafiya kuma sai ya ɗauki wasu, to sai na ji fa ya fara wani yare yana cewa da mutum ɗaya a ciki yana da jiki karkarfa ne, sai na so magana fa kamar wani abu ake so a wanda za a sai da shi, saboda ko a ce an biya shi ne ko na abu ne, in ya ci a hanya an kwace ne ai shikenan. Kuma wallahi ba su da amana su da suke ɗauka mutanen su ka mutane har wayannan gararar. Wani lokacin fa ce muku ake ku sauka mota ya lalace, kuna tura mota sai motar ya ja ya gudu. Akwai da muka yi haka akan hanya, shi yayi haka ya ce ai an yawa, an ba haka ne ba ai mota shi zai samu matsala. Wa'annan fa da guda ka fita cikin dajin nan fa anan fa za su mutu saboda wahalar ruwa, kaga sahara ne, wahalar ruwa da rashin abinci da kuma wallahi sai kashe, tunda dai a hanyar ba a taimako. To sai so maganganun da yake yi, maganganun da yake na gane so yake yi wani abu ne a kai. Kuma gaskiya dan ta tafi Algeria lokacin ba da sanin iyayena ba, ba da sanin abokanina ba, illa da shi wancan da muka yi magana. Sai na so tunanin ma ya za ka samu kai kuma kita a wannan gurin babu. Sai yake faɗin cewa idan aka zo mararraba, wani mararraba zai saya a nan. Ni kuma kaga dan duniya ne, nayi yawon duniya, tunda dai babban da Algeria wasu na tafi wasu garurruka, to na san kan hanya, na san abubuwa da ke faruwa, saboda duk abin da zaka yi zama kana da experience. Sai sa mutanen masu zuwa kasan waje suke samun problem, masu zuwa irin kasan waje da kafa din nan, masu suke trekking din nan suke mugun samun wahala, saboda wani fa sai ya je garin a hanyar nan fa, hanyar shine hanyar zuwa suka tarsi ne, duk ta hanyar nan ake yi, babbar hanya ce su Benin Republic. Wallahi ina baka labari, mutumin nan ana zuwa daidai wannan gurin kawai sai ya saya, sai ci mata shi ta lalace. To amma a wannan gurin akwai wani gosulo da akan iya kwana ma a gosulo, mota bai mutu ne ba. Amma a wannan gosulon kuma yana iya faruwa, yan ta'adda sukan iya zuwa, jinnahu sukan iya zuwa, masu sata mutane sukan iya yi abubuwa, kuma yana iya faruwa. Duk wanda ya san kan hanyar ya san gurin, sunan gurin na manta. To ko ina zuwa wannan gurin kamar kasuwa ne, ko sai na bace na shige cikin mutane, na shiga cikin garin. Da na shiga tsakiyar garin, na ji guri wani guri je da yake ran juma'a da mun yi sallah mun na je suna Hausa, kuma gaisa da suka ce su za su tafi wani gari ne tonan gwal. Sai na ce akan cewa to bari in gani ko zan yi, suka ce me ya faru, ni zan Algeria, suka ce kada zaka Algeria, me yasa zaka wannan saya a nan kaza. Na ce a ai mutumin na ji ya fara sauya min salau ne, to ina gudun kar wani abin ya faru, to shine kawai ni na shiga. Suka ce to su za su bi tonon gwal. Garin da muka je wajen da ake tonon gwal din, akwai wani yaro da na gan shi kwana a cikin kan, ce mun wallahi garin su ne. Na manta sunan garin, amma ina kwatanta yaro yake wallahi a ne yana nan a Kano. Za ga matasa ne, kowa da bindiga, garin kowa da bindiga. Kaman wannan abin, kamar irin garin kamar irin Indian Pink, kaga gari irin cikin Sahara, haka garin yake. Wani guri ake zuwa da duwatsu ake tonon gwal a gurin. Kuma sannan ko da yaushe 'yan ta'adda sukan yi zuwa gwal da tona su kwace. Wani sa'in kuma Sahara ne, iska ne zo kamar guguwa, in baka gudu ba daga nan ma ya binne ku, duk ya kashe ku. Haka fa this is inda ake rayuwar a gudu. To daga nan muka fara aikin, muka kai suka kama gurin, muka fara aikin gurin. Ma an ka tafi wani ne zai rike kamar sojan haya, in ka tono gwal ka samu za ku raba da shi. Baban mutane da injin da abubuwa gaba ɗaya, amma kuma za a ga ko da yaushe wayan za su iya zuwa. Ravers ake ci musu ne ko da turanci, ko mai irin masu kwacen ne. In kana kallon filin Black Diamond, abin kamar haka yake. To daga nan fa na samu na kubuta a nan gurin. Wani abu da ya faru cikin dare, muna kwanci muka ji karan harbi da su bindiga da su ne, aka ce ai masu kwatin gwal ne suka zo, muka yi gudu da kafa har kafa na ya kumbura. Sai muka samu muka gangara muka shiga wani gari muka samu mota. Daga nan shi ne naji ana maganar motar zai tafi wani gari, daga nan zai shiga Libya. Sai na bi wannan motar da yake da ɗan kuɗi a kugu. Shi abokin nawa ya gaji da jira, shi ne motar har ya iso Algeria, har ya faɗa masa wai a hanya na gudu. Aka je na lallaba in shiga nan har na iso Algeria. Na iso Algeria kuma sai na haɗu da wasu ma, ba zan ambaci suna ba, mutanen mu ne na kamin su ma suna za su tafi wannan garin wai Brazil.
daga Brazil za su tafi Germany, har na taimaka musu daga cikin da wani mawaki ba za mu suna, na taimaka musu suka tafi. To daga nan na yi trying in tafi Germany in bi ta Brazil din, amma abin da ya hana ni wai wata jirgi ne sunanta Balo, jirgin ba direba. Sunan jirgin Balo, jirgin ba direba. Duk wanda yake wannan baki ruwan ya sani. Za a cika ku ne a cikin wannan jirgin kawai a sake ta yi su bakin gaban Brazil sai ta fashe. In ta fashe kawai wanda ya sira ya sira, wanda bai sira ba to shi kenan. Kuma kuna zuwa nan fa wani is another trouble fa. When you reach the place, a nan kama ku za a yi, a kai ku je ku yi prison. Idan Allah dan annabi ka duba ga wannan wahala, ka ce Najeriya ba ta da daɗi. Wallahi Najeriya tana da daɗi, amma duk wanda jigan Najeriya da to dan Allah ya dauki da kansa yayi gabas, ko ya dauki gaban sa yayi ta Niger, ke zai to shine zai san ashe zaman da yake zaman cikin gata yake da daɗi. Idan ka ji mutum ya tafi koyi Najeriya wani aiki, wata da sana'a ce bai da shi ko baya son aiki. Amma duk fa inda zaka je can fa aikin bauta zaka yi. A Libya fa ana cinikin bayi, a Qatar ana cinikin bayi, a hanya na su Burkina Faso duk fa ana cinikin wayannan bayi. Kar ka manta fa a hanyar nan kafin ka kai su Libya ko ka kai Qatar ko ka kai Alger ko ka wuce su Burkina ka shiga su Benin Republic, duk wayannan hanyar fa ana cinikin bayi. Kuma kullum kana cikin ɗarɗar. To duk tafiyar da za ka yi, zuciyarka a sanke, hankalinka ba a kwanciya ba, gara gida Najeriya. Ka yi hakuri, ka zauna a gidan ko yaya. In ka ga mutum na tuba kan Najeriya ba za a yi, to wallahi bai da sana'a ne, baya son kuma aikin yi. Duk abin da fa za ka yi a nan ɗin, in ka tafi fashi za ka yi. In kai lebura ne kake gudun leburanci, ka tafi leburancin za ka yi. In kai makanikin ne can haka za ka yi. In kai mai wanki mutane can haka za ka yi. Wallahi sun matalla ka ga yadda ake wulakanta maka sashen da sai kayi mamaki. Harin yawo ana tufa mana garin Larabawa. In zai ce zan baka wani labari za ka yi mamaki. Inda muke zama a Saudiya ko wani gida mu 10 ne. Wallahi Allah ne ya rufe asiri. Mu 10 ne muke zaune a gidan. Sai a kuna bikin mu ba shi da lafiya. Ya kai wajen wata yana kwance, mun je mun yi aiki mun damu muke siyan masa abinci ya ci. Wannan abin ya faru a share masu. Wata rana ciwon yayi sanani, aka ce mun je in siyo magani. Ina dawa kawai sanatar ma ya rasu, suna ta kuka ne. Ka san ba da sun bani tashin hankalin? Tashin hankalin yaya za mu fito da gawa mu je a mai sallah. Saboda ba a wa wadda ba ɗan kasar ba sallah, dalili ko saboda kai kana zama ne kamar mara gaskiya a cikin garin, da dai baka da katin kasa ka shigo ta ɓarawo hanya. Ka san cewa ɗan jarida da aka gane ni na fi na damu a kansa, sai aka ce mu in fita in je in sayo likafani, za a je a yi na wasu masallaci akan gidan nan an yi mutuwa kaza kaza, kuma me zai faru, su taimaka su yi gawan sallah. Da na ce to na fita dai in je nemo farin yadi, sai na da ina da ga babu gawa, na ga su duk a zai, ce ina yake, sai suka yi shiru. Nace ina gawan wani, kace mun sa shi a cikin fridge mun kai bola. Na ce a fridge? Suka ce eh wannan fridge ina cikin, muka sa shi a cikin deep freezer nan muka kai shi bola. Ce saboda suka ce haka zai tuna mana asiri, yanzu an san da gawa nan gidan, gudu muka zo zaman shahada za a zo aka kama mu, a kai mu sijin, a kai mu gida a garurukan mu, kuma ba so muke mu dawo garurukan mu ba, ko haka mu shirya dawowa gida ba. Dan haka mun sa gawa a cikin fridge, duk wanda ya je bolan ya dauki gawa a cikin fridge shi zai dauki fridge, shi zai faɗa ga gawa. Idan mota ya zo sai ya kwashi sai tafi da shi. Haka ake a kasashen waje. To shi in suka zo ɗaukar kayan su za su ɗauki fridge ɗin, sai sun je sun bude za su ga gawan, to su za su ɗauka su kai gawan duk inda za su kai shi. Sai na ce ai ba a kyau, suka ce akan cewa ai zama ake na bariki, ka zo na zo, saboda haka in na gaba zai ba in yi gaba, so sun yi abin da za su iya. Wannan shine gatar da za su yi shi. Ikon ubangiji. Mutum ne fa ya baro garin sai zo Saudiya neman kuɗi, ya mutu bai samu sallah ba, bai samu addu'ar iyayen shi ba, bai samu duk kulawa da ake wani addinin musulunci ba. An ɗauki gawansa an saka a fridge an kai bola, saboda ba a son a tona wa juna, ba a son a gano da gidan nan da 'yan Najeriya ke a kama su. Sai na gane cewa yau fa idan ni ma na mutu haka za mu ci, ba zan iya zama da wa'annan ba. Kuma kullum duk abin da nake ina sa ran
in zo in mutu a gida cikin 'yan uwanka. Shi ya mutu a cikin 'yan bariki, gawansa ya wulakanta, kuma ka tambaye shi in the name of ya je neman na kanshi. Duk wanda suke jin yawan sun tafi kasar waje ko sun tafi neman kansu su zaba, wallahi in ka ga in kun ga sun dare su ku taimaka masa addu'a saboda wallahi su. A ƙarshe ina jan hankali ga masu cewa za su bar kasan su je neman kuɗi a kasar waje. Su san cewa fa duk lokacin da kai dabaran zaka fita akan irin hanyar da akwai masifu, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masifa tana kwance, Allah ya sine mai tada masifa. Wasu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa duk inda aka ce ana fitina kada ka je gurin. Haka ne? To kai ka tashi kana fadin kare labarin cewa idan ka je Saudiya, idan zaka tafi Libya ko Qatar ko Algeria ko Burkina Faso ga irin masaloli da bala'i da suke faruwa, ka sai ka dau hanya kafa ka ce zaka tafi. In ka mutu ba shahada kai ba, saboda ka san kan hanyar babu. Wasu garurrukan ko akai, wasu garurrukan fada ake yi ba a shiri. Don haka ni ina ba yan uwa na musulmai shawara, yawon barin gida kasa Najeriya ga wasu ba alheri ne, amma duk wanda aka ce invited ɗinka aka yi, a'a wani na sama ke kamfani kasa neman ma'aikata sun ce suna son abu, za ka iya zuwa. Amma a hakan ma akwai yaudara, sai ka je ka ga aikin da ake a kamfanin ba aikin da ka iya, saboda wani za ka iya zuwa ka je ga aikin ma fi da ake a yanka rago, in baka iya kana cikin bala'i da masifa. Wani sai ka dama gani wannan ne irin gidan gajiyayyu ne, za a ce ku za a kula da su. Inda ko wasu larabawan in iyayen sun sufa wani gu suke je su aje su arena su ba su iya rena su. Ka je kai baka kula da mahaifinka ba kula da mahaifinka, je kana wanke wa tsohuwa ko tsohon wani kashi ba kai wannan haka ba, wanda in kai shi babu lada. Haka ɗan uwa mu kula, kuma san duk abin da za mu yi mu ranga yin tunani kafin mu yi shi, saboda duk wanda ya bar gida ba wuce da ya kara ba gida ya bar shi wallahi. To Allah ya sa mu dace. Idan kana da labari ko kina da labari wanda yake so ki bayar domin al'umma, za ku iya min magana kai tsaye, ina available a koda yaushe. Ni na ku Malam Sosis, ina muku fatan alkhairi. Sannan ku rubuta min darasin da kuka ɗauka a comment section. Idan kana da tambaya ko kina da tambaya, za ku iya yi kofa a buɗe take.